kidan gangar 2-0 kenan. mun yi wa PDP tumbur 2-0 kenan. Kano duka APC kenan 2-0 kenan. ashe sai Ganduje 2-0 kenan. an kore shari'ar sai kunkune yawa 2-0 kenan. ga masu daraja shaidanai 2-0 kenan. kaji masu yakar malamai 2-0 kenan. wani tsula azalta auka mai 2-0 kenan. yanzu mun masa 2-0 kenan 2-0 kenan. dan shi ya gudu Gandujen nana yawa 2-0 kenan. mama gogo first lady na nan yawa 2-0 da kenan. anti balaraba yar gwamna na nan 2-0 ga kenan. sabon na barau sanata kenan